duk wanda yake so ya koyi trading kuma ya kware kuma ya samu strategies masu aiki a wannan market din na binary option ko forex, to ya kamata ka mallaki wannan trading course mu na price action da Hausa, yanda muka yi bayani akan kowane strategies da suke aiki, sannan muka testing din su a live. Kowane strategy da muka yi bayani akan shi ingantacce ne sanda muka yi trading da shi a live kamar yadda kuke gani ga strategy sannan ga yadda muka yi trading da shi a market. So idan ka san kai beginner ne ko kuma har yanzu baka iya making in profit ko kuma ka daɗe kana making profit amma baka iya maintaining, so a cikin wannan course an yi bayanin yadda zaka zama profitable trader, yadda zaka yi mindset ɗinka da emotional control da duk wani abu da trader yake bukata ya zama profitable trader. Mun saka shi a cikin wannan course kuma da Hausa. So idan kana son wannan course akwai link a bio na, ka danna zaka ga yadda zaka yi ka same shi, ko kuma ka shiga Telegram channel dina direct zaka ga yadda zaka yi ka same shi.